kawo mai tsautsayi. Yawwa ga wani gaya nan ya taho. Bari ya karasu, bari na basar. Na ce ba, kaga. Ya kai, yanzu ga tun a cikin tafiyar ka? Lumfa. Kai? Ni za ka magana in wai kuka cinin fa? Lalle zan nuna ma na fi ka cin kai. Ka jira in dawo. Wallahi na kada masa. Wallahi ya karba. Kai amma nan ga mugun timi ne. Yawwa ga wani nan bari na basar. Kaga na ce ba Magana kake? ka zama ne cikin gamban sun ta a cikin tafiyar ka? Lumfa. Lumfa kuma zan yi maganin ka za ka gane. Wallahi shi ma ya karba, shi ma na kada mai. Gaskiya na fi so a sa'a, yau wannan harkar tana siga na fito a sa'a, wallahi tallahi. Yawwa ga wannan bari na basar. Na ce ba, kaga yanzu ga tun a cikin tafiyar ka? Ya akai. Magana kake? Lumfa. Kai. Lalle wannan gaya. Ina nan yau sai na kada mutum 10 zan ban wurin nan. Tun ɗazuma na ga shiru sa'u ya ɗauke ba wanda ma ya ƙara fitowa ta wajen. Ba wanda ya ƙara riko. Amma dai ina nan sai na yi wa mutum 10, sai na kada mutum 10 zan ban wurin nan. Ya kaga. Wayo!